Mai sauraro zai so sanin cewar Hausawa su ne masu magana da harshen Hausa. Bisa ga tarihi da bayyanar Bayajidda, Hausawa sun fito ne daga ƙasar Kano da Daura da Rano da Biram da Zazzau da Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Gobir. Ba ana nufin babu Hausawa a wasu wurare daban bane. A'a, ana nufin waɗannan su ne garuruwansu na asali kuma su suka kunshi mafi yawan Hausawa da ke duniya gaba ɗaya. Kuma Hausa ita ce harshe mafi mahimmanci a rayuwar yau da kullum da mutanen da ke zaune a waɗannan ƙasashe. Tarihi ya nuna mana tabbacin zaman Hausawa a waɗannan ƙasashe tun fiye da shekaru 1000 da suka wuce. Hausawa sun ce, kunne ya girmi kaka. Tun da haka ne, bari mu duba tarihin Bayajidda. Ko da yake wannan labari ya fi ƙarfi wajen bayyana kafuwar daular Hausa, amma duk da haka zai taimaka mana wajen fahimtar tarihin Hausa da Hausawa. Shi Bayajidda asalinsa ɗan sarkin Bagadaza ne, wanda ya baro garinsu tare da mayaƙa da yawa domin hari da aka kai wa ƙasarsu. Lokacin da ya iso Borno, sarkin Borno da ya ga yawan mutanensa sai ya nemi zumunta da shi, ya ba shi ‘yarsa ya aura. Sai mutanen Bayajidda suka zama ƙarƙashin mulkin sarkin Borno. Haka kwatsam sai Bayajidda ya ji tsoron wai an ce sarki zai halaka shi, sai ya tattara inasa ya yi ƙaura zuwa Daura. A zamanin Daura mace ce ke mulki, ana kiranta Daurama. Mutanen garin na ɗiban ruwa mako-mako ne kawai saboda wata garnaƙeƙiyar macijiya mai suna sarki da ke cikin rijiyar, kuma tana hana mutane ɗiban ruwan. Bayajidda ya iso Daura cikin dare kuma dokinsa na jin ƙishin ruwa. Sai Bayajidda ya sauka a gidan wata tsohuwa mai suna Ayyana. Ya roƙe ta ruwa domin ya shayar da dokinsa, sai ta ce babu. Daga nan sai Bayajidda ya karɓi guga ya je ɗebo ruwa. Macijiyar kuwa ta riƙe gugan. Shi kuwa da ya jawo ta sai ya sa takobi ya filla kanta, ya ɗebi ruwa ya sha, ya shayar da dokinsa, ya kai wa tsohuwa sauran. Ya kuma sa kan macijiyar amalarsa wato jakarsa. Da gari ya waye aka ga abin da ya faru da macijiyar. Nan sai maza labari ya kai gurin Daurama. Daurama ta je ta gani, ta yi alkawarin cewa duk wanda ya kashe wannan macijiya za ta raba garinta biyu ta bashi rabi. Daga nan fa sai mutane suka yi ta ƙarerayin cewa su suka kashe macijiyar. To sai Daurama ta ce duk wanda ya san shi ya kashe macijiyar to ya kawo kan. A nan ne fa aka rasa gwani. Sai ita wannan tsohuwa ta zo ba da labarin bakonta da ruwan da ya ɗebo a daren jiya. Jin haka sai Daurama ta aika aka kira Bayajidda ta tambaye shi, ya kuma amsa shi ya aikata wannan aiki. Ta buƙaci kan macijiyar, shi kuwa ya buɗe malarsa wato jakarsa ya ɗauko ya bata. Daga nan sai Daurama ta bashi labarin alkawarin da ta ɗauka na raba ƙasarta biyu, ta baiwa wanda ya kashe macijiyar. Shi kuwa Bayajidda sai ya ƙi karɓa, ya buƙaci da ya aure ta idan ta yarda. Daurama ta yarda ta auri Bayajidda. Aka yi aure har Daurama ta bashi ƙwarƙwara guda ɗaya. Suka zauna tare da ita. Ita sadakar ita ta fara haihuwa, kuma daga 'ya'yan ɗakinta ne aka sami sarakunan banza 7 wato Nufe, Gwari, Jukum, Zamfara, Kebbi, Yawuri da Yarbawa. Daga baya Daurama ta haihu, daga cikin 'ya'yanta aka samu sarakunan Hausa 7: Kano, Katsina, Zaria, Rano, Biram, Daura da Gobir. Wannan shine kaɗan daga tarihin asalin kafuwar daular Hausa. Bisa ga tarihi an ce Hausawa sun fito ne daga hamadar Sahara shekaru aru-aru da suka shuɗe. Masu wannan ra'ayi sun ce 'yan uwan Hausawa waɗanda a can suke tare su ne Damagarawa, Adarawa da Azbinawa, domin su suke makwabtaka da hamadar Sahara. A wata ruwayar kuwa masana tarihi sun ce Hausawa sun yi ƙaura ne daga arewa maso gabacin Chadi, kuma suna da dangantaka da harsuna da ake kira Chadic. A bisa wannan ra'ayi 'yan uwan Hausawa su ne su Margi da Angas da Kare-kare da Bidde da Tangale da sauransu. A takaice dai Hausawa suna da asali.